to ha ba fiken nan kuma ma gaskiya bane ha ba kana ganin yadda Messi penalty ya ci mai kyau to ina wasan mura ina wasan mura da wani ko da shafiyan nan da na ce wannan nan yayi kokari amma ka san me Neymar ya sha kuka Neymar ya kamata ya fara daukan fika da shi ne dan fika da zai nuna musu amma ba sannu bawan Allah. Yawa sannu ne. Alfarma nake nema a wurinka. Wane taimako kenan? Neymar ya kamata ya fara daukan fika da shi ne dan fika da zai nuna wancan mutumin da ya san cewa zai mutu yanzu da bai zauna yana ta musu da wa'ensu akan ball ba. Ban gane ba. Baka gane me ba? Alfarman da nake nema ko wannan mutumin da yake musun da zai mutu yanzu? Gaba daya to ga amsar kana shi dai ya mutu. wace ciki dan Allah? Mutum ce ne. Ba wannan nake nufi ba. Oh, Dijama. Dama abin da nake so na sanar da kai shine kuma da alfarman da nake nema. Nan da sati 2 zaka mutu. Dan Allah idan ka je lahira zaka ga wata mai kama da ni. Ka gaishe min da ita.